Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaya daga cikin alhazan Kano, Alhaji Dan Maliki daga karamar hukumar Kumbotso ya bata lokacin aikin hajjin bana a kasar Saudiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin mahajjatan jihar Kano ya bata a kasar Saudiya yayin aikin hajjin 2025. Gwamna Abba ya ce gwamnatinsa da Saudiya na aiki kafaɗa da kafaɗa domin gano mahajjacin tare da dawo da shi cikin iyalansa. Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne lokacin da ya karbi rahoton aikin hajji na 2025 daga Amirul Hajj na Kano, Sarkin Karaye Alhaji Muhammadu, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Gwamna ya bayyana sunan mahajjatin da ya bace, Sani Dan Maliki daga karamar hukumar Kumbotso. Ya ce gwamnatin ta haɗa kai da hukumomin Saudiya da kuma hukumar alhazai ta ƙasa domin yin aiki mai yiwuwa wajen gano inda yake da kuma dawo da shi gida. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce a madadin gwamnatin jihar Kano ina mika jaje ga iyalan Alhaji da ya bace daga Kumbotso. Ina kuma tabbatar musu cewa gwamnati tare da hukumomin Saudiya na ci gaba da yin duk abin da zai yi domin gano inda yake. Muna fatan Allah ya sa yana raye kuma insha Allah zai koma cikin iyalansa. Idan kuwa ya riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya ji kansa ya kuma bashi aljanna. Hakan kuma gwamnan ya mika ta'aziyar gwamnati ga iyalan wasu maniyyata biyu daga jihar da suka rasu a lokacin aikin hajjin na bana. Ya yaba wa Sarkin Karaye Alhaji Muhammadu bisa jajircewa da kokari da yayi wajen tabbatar da nasarar aikin hajjin mahajjatan jihar Kano a bana. Gwamna Abba ya gode wa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano da ma'aikatar bisa gudanar da aikin hajji cikin nasara, tare da yin alkawarin cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu. A nasa jawabin, shugaban tawagar alhazan Kano kuma Sarkin Karaye ya bayyana aikin hajjin bana a matsayin ɗaya daga cikin mafi nasara a tarihi. Ya danganta hakan ne daga goyon bayan gwamna, jajircewa da haɗin kan mahajjatan da kuma namijin kokarin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, in ji rahoton Vanguard. Ya kara da cewa rahoton da aka gabatar, wadda ya kunshi nasarori da kalubale da aka fuskanta, zai zama darasi domin ci gaba da shirye-shiryen aikin hajji na gaba. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.